wane ja yau da mu ba mu bai je ya gano domin ga mutane nisan kiwo har kwatano dakin ne kawai a samu tare ko dan dandano domin aje a gaida ciyama sai an tsuno wallahi yawa aha la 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 yau ake bikin bayyanci biki ake na nuna halarci da ba sai da ba sassauci salon gidan mu ba inci a rasa ya a wuce takaici rawar gidan mu ba lalaci matan gidan ka sun kai mata sai da kuka ce ga mota